Assalamu alaikum, welcome back to Chef Nisa's Kitchen. Kar komanta ku like ku subscribe to our channel. Yau zamu chicken kofta. So a chicken bowl zan saka minced chicken. So zan saka yanzu zan saka garlic, zan saka chicken seasoning. Sai zan saka yaji. Wannan yaji ne. Na zuba sai na saka salt, sai na saka parsley. So after na saka parsley zan saka black pepper kadan sai zan saka wani chicken seasoning shi ma kadan. Wannan basil ne sai in kwaba gashin nan kuna gani kwabawa ne zan ce ina yi ko jujjuyawa. So yanzu a cikin tsinke ku yi hakuri ban yi bidiyon da kyau ba. Zan saka shi dai gashin nan kuna gani. Ban san yanda zan ce ba. Gashin nan yanda nayi. So wannan man gida ne na saka a pan sai in jajjera koftas ina alkai. So ya danyi idan side daya yayi sai in juya. Sai in juya dayan side din gashin nan kuna gani shikenan. Nagode.